Ah, lucky man, the only pretty boy. When I wake up in the morning, I saw my sister fall in love with someone, and she's really in love. Yeah, he's only come around with his boyfriend. He's only fall in love with her. Whenever when you come around, he's always shows that he's in love. Boy, he never opening his mouth to tell her that he's love with her. And can you tell me how the story will be? What's around all the same and stuff, yeah. Na fito a gida ina share-share, na gan abokin ya kaza ya zo gidanmu, yana ta sallama ina Zainab. Zainab sai ta ce wai yau abokin saurayina ne, inda ya fito ya kalle ta suka fara shanye dariya. That was very sad, got to saw them, he's a friend of a guy, yeah. Zainab have a problem with a guy. She think her guy never love her. She always ever criticizing. What's around to say sorry and Zainab, yazo ya same ni na a gida, ina ta wanke na da rana. Yace Casty baby ina da shawara, ni kan ina fada soyayyar kan wanki, ba in san yanzu me yake faruwa ba. Zainab ina santa, yanzu komai ya koma wai da abokina, yanzu yawanta sai da abokina. Can you tell me how the story will be? Can you tell me? Idan za ka so ni don Allah, kar ka so ni domin kyau ko don kwalliya. Idan za ka so ni, kar ka so ni domin kyau ko don kwalliya. To rayuwa na, la. Wata rana ina wucewa, sai na haɗu da classmates ɗina, sai ta zo da gudu ta rungume ni, ta ce abokina ya kake. Ban sani Zainab tana kallo na ba, daga haka Zainab ta ki ɗaukan wayana. Zainab ko na kiranta ba ta juyewa. Kin ji damuwar Casty baby, don Allah za ki min magana da kan wanki, ki faɗa mata sirrin zuciyana, kar ta damu da abokina. Soyayya na ni da ita is for real, yeah, it's for real love. Ah, lucky mother, all the pretty boy. I feel his pain, yo. Na gudu gida, na kira Zainab. Zainab menene yake faruwa, yeah. Zainab ta ce, my sister, you know I can't lie to you, I'm in love with his friend. I say Zainab never conclude the issue, karki yanke hukunci bai ki sani ba. Daren nan yana sanki, kuma yana kaunar ki. Zainab me yasa kika yi haka, kina bi na boki saurayinki. Ga shawara ni zan baki, yace yana tafiya ne sai ya ga kawarsa wanda suke makaranta tare. Daga nan ta gudu ta zo ta rungume shi, daga nan sai yace ya kike, bai sani kina kallonsa ba. Karki yadda da maganin kawaye, karki ɗauka shawaran kawaye. Zainab ki yi hakuri, ki koma ga saurayinki daga baya, domin shi ne zaɓin ranki, domin shi ne za ya sauki, za ya baki kulawa. Ga shawara za na ba wa mutane, ku dinga bin zuciyoyinku, kar ku bi abinda abokanai ko kawaye suka ce. Casty baby.